Sashen Hausa na gidan Radio Duniya FM kenan ya soma a cikin shirin sa na rana muna kawo muku shirin bisa kan mita 89 matsakaicin zango ƙasar Nijar da kewaye. Jama'a masu saurare ke Muhammadu ke muku lale marhabin a cikin wannan shirin. Yanzu kuma ga wasu daga cikin muhimman kanun labarun inda za ku ji cewa wato hukumar kula da kamfanonin sadarwa musamman na wayar salula RCEP ta gudanar da wani rangadi a cikin wasu daga cikin kamfanonin sadarwa. Za mu ji kowane kamfanoni na da kuma makasudin wannan rangadi. Daga bisani kuma za ku ji cewa kamfanin sadarwa Niger Telecom shi ma ya ɗauki nauyin wato gabatar da wani taron hira da manema labarai da ƙungiyar nan mai suna Tarmamunmu suka yi. Za mu ji inda an ka kwana a kai ɗai sashen kuma za mu leƙa ɓangaren wato dokan nan da ta hana sayar da wato man fetur da dama to ko ya shafi wasu daga cikin masu saya harkokin garake. Muna tare da rahoto a kai wannan da ma sauransu sai ku biyo mu sannu a hankali a cikin wannan shirin. Labarun ɗaya bayan ɗaya kamar yadda na shaida da farko cikin kanun labaran cewa babban daraktan wato hukumar RCEP ya gudanar da wani rangadi a cibiyoyin kamfanonin sadarwa da ganin yadda suke gudanar da ayyukansu a waɗannan lokuta da ake ciki musamman wannan lokaci da gani na gina sabuwar ƙasar Nijar. Ga dai rahoton da abokiyar aikin Hadiza Amur Sani ta shirya mana. RCEP hukuma ce mai kula da saka ido akan yadda sha'anin sadarwa da kuma sha'anin aikar da sako ke wakana a ƙasar Nijar. Hukumar ta gudanar da wani rangadin ta a ƙarƙashin jagorancin Darakta General na hukuma, Kunandal Major Shehu Idrisa. A guri na farko shine Niger Post, guri na biyu shine Centre National du Tri Postal, guri na uku shine ma'aikatar DHL, guri na hudu kuma na ƙarshe shine FedEx Express. Dalilin wannan rangadi dai shine gani da ido kan yadda waɗannan ma'aikatu suke gudanar da aikin nasu, inda a nasu bangare kowace ma'aikata ta yi amfani da wannan dama domin yin bayani akan ci gaban da take samu a cikin yanayin gudanar da aikin ta da kuma matsalolin da ba a rasa ba. Ga ɗaya daga cikin ma'aikata na RCEP a daidai lokacin da yake mana ƙarin haske akan wannan rangadin. Rangadi da mun kai yau shi yasa abin ga ma'aikata mu ta hito don mu zo mu sa ido ga gani abin ga masu aikin post abin da suke gayi bisa harkar doka. Shi yasa rangadi na farko kai mu Niger Post, daga Niger Post muka zo DHL, yanzu ga muna ga FedEx. Ita ce ta farko wadda mai gidanmu DG ya yi don ya zai ga abin ga wanda ke aikin sako na aikawa cikin wannan aiki ne suke yin shi. Eske abin da sun kai shi eske doka bisa kayan da doka ne suke ganin shi, kuma mu je mu gani aikin da suke yi in suna da abubuwan da kamata a kama musu domin saktar ya ci gaba. Kan mutum ya fara aiki ya kamata ya zo ya dau takarda wadda ke bashi incin fara aiki na activitan kure shi ne muke so, kuma aiki a yi shi akan bisa ka'idodi wanda takardu sun kashe. A nashi bangare dai babban darakta General na hukumar RCEP da tawagashi sun gamsu sosai da wannan rangadi domin ga yadda waɗannan ma'aikatu suke gudanar da aikin nasu. Za su ci gaba da wannan rangadi a cikin kamfanonin sifiri a nan gaba. An gaishe da ke Hadiza Amadu Sani da wannan rahoto da kika haɗa muna. Yanzu kuma sai mu leƙa tare da hira da manema labarai da ƙungiyar Tarmamunmu suka gabatar domin sanin ina aka kwana kan wannan shirye-shirye da suke yi na zakulo zarata wato na shekara ta 2025. Ga dai rahoton da muka haɗa mu. Taron hira da manema labarai da ƙungiyar Tarmamunmu sun ka kira domin bayyana tsarin da suke ciki karo na 4 na zakulo zaruman shekara ta 2025 daga ɓangarori daban-daban na al'amuran yau da kullum musamman fannin al'adu da makamantansu. Ɗaya daga cikin masu tsare-tsaren ta bayyana inda aka kwana akan wannan tsari nasu. Mun lura mun gane da a nan Nijar muna da jeune da waɗanda ma ba jeune ba da suka iya ayyuka kala faɗin duniya, wanda sai mutum ya yaƙi shi kaɗai ya yi ta nema shi kaɗai sai ya kai sama sannan a tsinkayo shi mu gani a ce ɗan Nijar ne, ɗan wasu ƙasa suna taɓa mai. Muka yi lissafi muka gani da a nan ƙasar Nijar babu evenement, babu taro wanda yake tara duk wannan namu ya haɗa su wuri ɗai ya gwada musu da an gane an san suna aiki, an san suna ƙoƙari, a yaba musu a taɓa musu sannan kuma a ba su ƙwarin gwiwa, sannan kuma a gwadi kowace shekara da wane shine ya yi ƙoƙari ya yi hazaƙa ta wannan fanni. Abin da ya samu ka yi shi don waɗanda ke barci su tashi, waɗanda kuma suka fara suka daina su ma abu ya ƙara motsowa gare su. Wannan tarmamunmu da zamu yi kashi na 4 ne, kuma
da mun gode ma Allah in an kwanta da hankali an lura an gane har waɗanda suka daɗe ba su aikata komi ba yan sun tashi suna aiki dan sun ga abokansu waɗanda suke yin ayyuka irin nasu suna nan ga hitowa ana ba su yabo kuma har ana ganin su kasashen waje tunda ana tarmamu mu direct ake yi saman tashar TV ta ƙasa duka kuma wannan tana saman kanal ko ina cikin duniya ana ganin ta kenan in ma baka ci yabo ba da nan tsaye in wasa ka yi ana ganin ta ko ina in hitowa ka yi aka wada abin da kake ana lura da kai gobe yana sa a kira ka wani wuri a girmama ka. Kana jawaban da mahalarta taron sun yi kira ga al'umma cewa a ba su goyon baya don zakulo matasa masu basira da fasaha domin su amfani ƙasa ta amfane su. Marala kar ku shiga labaran na kawo muku ne kai tsaye daga nan gidan radio Duniya FM. Ci gaba da labaran kuma za ku ji cewa tun da dangance da kudirin da aka hudu wato da gwamnati ta hudu na hana sayar da man fetur da yawa ga wasu na daban-daban. Wannan yasa abokan aikinmu suka mai da hankali ga masu garake da ke amfani da man fetur koya wannan dokar ta shahi bangaren su ga dai rahoton da Hadiza Amir Sani ta haɗa mana. Aikin garake yana cikin abubuwa da ke taimakawa ɗan adam a cikin biyan bukatun nashi na yau da kullum domin yana taimakawa kan samun cimakan marmari da kuma samun 'yan kuɗaɗe na biyan bukatu. To ko yaya waɗanda suke gudanar da aikin garaken ke gudanar da aikin nasu? Menene amfanin da suke samu a ciki da kuma matsalolin da suke fuskanta? A wani fanni kuma waɗanne irin kayayyaki ne suke gudanar da su a cikin waɗannan garaken kama daga baruwa da makamantan haka. Inda wannan malamin da ya bayyana cewa suna yin baruwa ne da kayayyakin zamanin kuma suna amfani da man fetur ne da suke saka a ciki domin su yi baruwa na sosai. Domin amfani da irin waɗannan kayayyaki yana da riba da kuma inganci kuma akwai sauƙi sosai. Bayan haka kuma abokanan aikinmu sun yi tattaki inda suka leƙa wani bangare da ake gudanar da kasuwanci na irin waɗannan kayayyaki na baruwa na zamani. Muna da group, muna da kaya masu kyau masu hidda ruwa a kan lokaci kuma in Allah ya yarda ba za a samu matsala cikin al'amarin ba. Aikin garake yana da mahimmanci sosai domin yana cikin abubuwan da ke yaƙi da karamcin cimaka cikin ƙasa. An gaishe da ke Hadiza Ahmad Sani da wannan rahoto da kika haɗa mana. Rahoton nata shine cika mukin rahotanni da labarai da muke da su a wannan rana sai kuma gobe idan Allah mai kwa mai komai ya kai mu ne zamu sake dawo muku cikin wannan zaure dauke da wasu sababbin labarai. A madadin malamar da ta haɗa mu da kukan inji Madam Muktar Rashida sannan cikin ɗakin magana ni ke mu da na jagoranci labaran nake ce da ku a ci gaba da sauran shirye-shiryen gidan radio Duniya. FM ke watsa da shirye-shirye a